mu ma dine jagoran mu ba ma in yaki da makamai da awa da awar Allah ce ba ta kisa sai dai rayawa muna rayawa eh al'umma bana da tantance mai bindiga ya dauko adda balum ki ya kawo karshe al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe bai da barko ba ce da karje zalunci bane ya zo karshe ira mun jiran mai da dagun baban batun da girman karje dan sanda ya dauko adda tare da yaya ne dar kaka har mahadi ya halifan karshe in aljan ne ko in sanda kuma na da aya jilla kin yi kira ta kada ce karshe an yi wazan karje al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya in yaji mai ilimin girba da na karshe zalunci bane ya zo karshe aba muhammad almazaju ne tsaye da zaktaki bangon karshe dan sanda ya dauko adda abayyana mana malam dure mai haskaka mana ranar karshe dan aljani ko in sanda kullum batun zamane mai kiyama mutum ya kan iya je ko yaushe kun ji ranar karshe al'umma bane mun tantance mai bindiga ya baban Maryam bai da halin kyama ko kushi zalunci bane ya zo karshe kaji da shan sayyid Ibrahim zaktaki mai ganye ko yaushe dan sanda ya dauko adda dan Muhammadu baban Barbishiyar je sanda da shan wasu ya kubushe dan aljani ko in sanda zaktaki ne ya gina ga Muhammadu na ga ginin wasu ya rurrushe an yi wasan karshe al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci bane ya zo karshe kai ne ka ga masa baje tabbas waɗansu sun tafi neman taushe dan sanda ya dauko adda babba da mai sun ja sun kasa su sa ku dauki matakin karshe dan aljani ko in sanda a ajin farko har yanzu muna kiran lalai da abashi su gyara ranar karshe al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe wannan shigar da muke yayin bannar da an kai karmalace sannan da jan kunne ga Buhari batun rabon gado aya ce gaji in janar bai san Allah ba juya fadar Allah illa ce kamar garin ka daura imamu ka yi kisa sunnar Allah ce kuma ga daura ce al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya nasiha mun sojoji ku zo ku kyautata ranar karshe zalunci bane ya zo karshe muna kira a gurin yan sanda ku zo ku kyautata ranar karshe dan sanda ya dauko adda Buhari yaran turawa ne su ne za su kashe shi a karshe yan aljani ko yan sanda kun yi kisa ya ta ku yi karya kwa yi bayani ranar karshe da hukuncin karshe al'umma bane mun tantance mai bindiga ya ajin farko har yanzu muna kiran lalai da abashi zalunci bane ya zo karshe abba lamai da ganin tafiyar nan sai suka dauki matakin karshe dan sanda ya dauko adda duka hukunci idan kun lura kisa akan sanya shi a karshe dan aljani ko in sanda ko sa ka daure za ka yi tirka sai yayi mai aka yi mai cushe yayi tumbi karshe al'umma bane mun tantance mai bindiga ya zalunci ya kawo karshe ruwa da munkul dusar gero a lokacin da ya zo shi a bushe zalunci bane ya zo karshe a sannu sannu ake koya mai ci da yawa ya yi tumbi karshe dan sanda ya dauko adda kuzali ne muka kawo wannan abatuwa ku hukunta karshe dan aljani ko in sanda mun kanta a sa ku kuruta ku yi kuka da idan ku a karshe kun yi wasan karshe al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe an ji da ba su ne suka rabe da yan da ba suka dauke itace
ce zalunci bane ya zo karshe sarkin abatu wa kawa kanka abatuwa ko sai dai zance dan sai da ya dauko adda sai dai a ce da nan filin ne abatuwa yanzu ko sai zance dan adda ne ko in sanda inda ka dauna jini na mujimi daurin da kun kai ya kwankwance mun yi nan jan karshe al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe misali ne wannan muka kawo ashe a ce ku kwa tantance zalunci bane ya zo karshe idan ka dauki matakin karshe tun daga farko ka kwarkwance dan sanda ya dauko adda dan zafi haihuwar guzuma ne ka da kwance uwar ma kwance yan adda ne ko in sanda yan gaskiya ya tsakun kasa gaba daya ta susuce arziki ya kwance al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe irin matakin da kuka dauka ya tabbatar mana kun farkwance zalunci bane ya zo karshe kuma kuka yi mana mun farbuta yana wuyan kuma zaunin rance dan sanda ya dauko adda muna fadar sabon madabaki kuna fada da wuka da itace yan adda ne ko Nobody, we are a rite. Ka samu na kuna yanzu da sun kaɗu mauce dan sanda ya dauko adda a yanzu ƴan tauri sun shiryu ba su fada sai sun tantance ƴan adda ne ko ƴan sanda wani tsawon mayakila ne mai bindiga ya fito da itace to kun yi wazon karshe al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe ko ƴan dabar mu muna shaidar su tunda dabar su ta albarka ce zalunci bane ya zo karshe banda tana zan manzan Allah ba su kisa ba sa yin kwace dan sanda ya dauko adda dan haka ma tuga ga masana'a abaduwa babbar santa ce dan adda ne ko in sanda gwamnati na tsaro sa abaduwa ko kayai mutu wannan zance gashi sun daurance al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe Bana da asirai dauri su kai sai an kwankwanci zalunci bane ya zo karshe kuka ya ce sirrin zai kare idan suka yi sata ko kwace dan sanda ya dauko adda ko su zubar da jini mara laifi ko asirin zai kwankwanci dan adda ne ko in sanda ko ai matasan ba sa sata ya za a yi musu ka su yi kwace kun ji tushen zance al'umma bane mun tantance mai bindiga ya Kan shigar da muke juyayin bannar da an kai karmala ce Sannan da jan kunne ga Buhari batun rabon gado aya ce Gaji Injinar bai san Allah ba juya fadar Allah illa ce Kamar ganin ka daura imamu kai kisa sunnar Allah ce Kuma ka daurance Al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe gwamnati na zan roza batu aboka ya yi mutu wannan zance zalunci bane ya zo karshe mun san mahautar tana da asirai daure su kai sai an kwankwance dan sanda ya dauko adda aboka ya ce sirrin zai karye idan suka yi sata ko kwace ƴan adda ne ko ƴan sanda wasu zubar da jinin mara laifi to ba asirin zai kwankwance kun ji tushen zance al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe wai matasan ba sa sata ya za a yi maka kasi kwace zalunci bane ya zo karshe sannan suna da rikon addini musa su zub da jini turna ce dan sanda ya dauko adda ko da mutum daya ne yayi amma ya zama a gurin fuska ce dan adda ne ko in sanda da yaudara da kudi dan sanda sai suka sa sarki ya dauce sarkin bawa ce al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe ai ma ana sarkin abatuwa sai
suka je shi a matsalace zalunci bane ya zo karshe sarki da madi ya tutuka shirya ka san dabar mai lasisi ce dan sanda ya dauko adda wadansu nan suka tuke kaki da bindiga suka dauki itace yan adda ne ko yan sanda kin yi shigar bulutu sun barna karshe tince al'umma ce mu kan mun tantance al'umma bane mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe anti da ba zuwa ne ta garabe da yan da ba suka dauki itace zalunci bane ya zo karshe sarkin abatu wa kawa kanka abatu wa kusa sai dai zai je dan sanda ya dauko adda sai dai aje danan filin ne a abatu wa yanzu ko sai zai je yan adda ne ko yan sanda daga duta jinin madalumi daurin da kun kai ya kwankwance kun kuma kun kwarkwance al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe za su baje su ya abin da suke so a lokacin kai ka kai kwance zalunci bana ya zo karshe sarkin abatu ya hada kai da rundunar yan sandan kwance dan sanda ya dauko adda wai suka ce kariya suka bamu karshe gurin kariyar bursunje yan adda ne ko yan sanda da kai da wanda zige da ba ma za ku zamo babbar aya ce maji ya kun tantance al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe akwai da ba ta kasa ce da ma barna jaho shi kunu na da ba ce zalunci bana ya zo karshe soja da polis ana suka ku ne ku kai ku tuwa shaida ce dan sanda ya dauko adda dai yake kun tuwa kowa ya san kowa gaba da ya sun tantance yan adda ne ko yan sanda yan sanda da shigar yan tauri da yan daba wai za su fakai ce kun yi wasan karshe al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe sai yan garin suka ce baki ne ba yan barin mu bane federalci zalunci bana ya zo karshe sai suka bude wuta dan dole sai aka gane dabar federalci dan sanda ya dauko adda kuma da makircin ya rushe kuma abun ku hakan aya ce yan adda ne ko yan sanda ka dula da jaskun buya duda hakan wata sun tantance kun yi wasan karshe al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe kun yi shigar bulutu kun kone markas kun ce al'umma ce zalunci bana ya zo karshe kun yi shigar yan tsara tuka kun yi kiza kun ce jama'a ce dan sanda ya dauko adda sai jama'a suka fara fadi wai ku gwamnatin ga ta adalci ce yan adda ne ko yan sanda suna na barraba kan jama'a ne sun yi kiza sun ce jama'a ce kun yi wasan karshe al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe bakar shigar da muke jiwo yayin barnar da an kai karbala ce zalunci bana ya zo karshe sannan da jan kunne ga Buhari batun rabon gado aya ce dan sanda ya dauko adda ke kai janar baka san Allah ba tuya fadar Allah illa ce yan adda ne ko yan sanda babar garin ka daura imamu kai kisa sunnar Allah ce babbar hanya ce al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe ka kone wasu ka daure wasu ai sunnar bayin Allah ce zalunci bana ya zo karshe abin da kai mana zare ya dama mun gane sharar hanya ce dan sanda ya dauko adda albishirin ka gari gun daura har ka ajalin zalunci ce yan adda ne ko yan sanda a ce maka zo ka ma Allah gurin ka haka rajin kunya ce ai ba ka lalace al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe dan gurgudo ka ke dan komar ne ko dan mai shirman iska ce zalunci bana ya zo karshe muna kiran ku ku zo ku ba Allah da yar rufa'i ku zo kun dace dan sanda ya dauko adda da buɗe su Allah yi hukunci da gaskiya ko a tantance yan adda ne ko yan sanda wadan suka wuta zan sun rubuta ba su bari sai sun kai kwance an yi wasan karshe al'umma bana mun tantance mai bindiga ya dauko adda zalunci ya kawo karshe bakar shigar da muke juyayin barnar da an kai karbala ce sannan da jan kunne
hari batun rabon gado arace kaji in janar bai san Allah ba juya fadar Allah illa ce kamar garin ka daura imamu kai kisa sunnar Allah ce kuma ka daura ce shahidai ladan zance zalunci bane ya zo karshe daga adam har ya zuwa yau da wanda nan gaba zai dace dan sanda ya dauko adda mai sallama ga rasulu ma'aiki da alihi kun san nai dace dan adda ne ko in sanda dan jina wanda laya da zani matashi yarda ta zamta ya dace babu bati ta dace ranar karshe Allahumma jama'a shabla ummat Nigeria waj'al burriyatahum tahta qiyadati sayyid Ibrahim Zakzaki Abdullah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliki a'da'ahum wa ayyid imamana Khamenei wa qa'idana Zakzaki wa ansur jiyush al-muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin Allahumma kulli waliyika al-hujjati bin al-hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi at-tahirin fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafiza wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa 'aina hatta tuskinahu arda fatawan wa tumati'ahu fiha tawilan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin al-umma bana min tantance mai binta ga ya dauko adda zalumci ya kawo karshe al-umma bana min tantance mai binta ga ya dauko adda zalumci ya kawo karshe zalumci ya kawo karshe zalumci ya kawo karshe zalumci ya kawo karshe